a danna wannan alama na subscribing wato na jan rubutun nan, sannan za a ƙararrawa ya fito ana a danna shi, a danna all din nan, sannan a danna lakin kuma a yi sharing nashi zuwa ga yan uwa almajirai baki daya. Masha Allah. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa barkanmu da wannan lokaci, insha Allah ta'ala ga mu da dauke da wani bincike shi ma na tarbi mai muhimmancin gaske. Bincike ne mai muhimmancin gaske saboda bincike ne da ya shafi lafiyan jikinka, domin ka gano wani irin cuta ne ke damunka. Idan kana so ka gano wani irin cuta ne ke damunka, yawwa bayan kai ne kamar yadda muka faɗa, ka ɗauki ɗan carbi sai ka irga kana zubar da 15-5, 16 dai, ka ga nawa ya saura. Idan ɗaya ne ya saura to yana nuna maka malaria ne, wato ma'ana zazzabin cizon sauro. Sannan idan 2 ne ya saura yana nuna maka shawara ce haɗe da zazzabi, wato shawara ne da zazzabi yake damunka. Sannan idan 3 ne ya saura yana nuna maka sanyi ne mai sa zafin jiki yake damunka. Idan 4 ne ya saura to yana nuna maka typhoid ne da ciwon kai yake damunka. Idan 5 ne ya saura yana nuna ma basir ne da kullewar ciki yake damunka. Idan 6 ne yana nuna ma wato mataccen jini ne da kuma bacin rai yake damunka, wato mataccen jini da kuma bacin rai yake damunka. Idan 7 ne rage yana nuna maka typhoid ne da kuma wato malaria. Idan kuma 8 ne ya rage yana nuna maka sanyi ne mai kama kwakwalwa yake damunka. Idan 9 ne ya rage yana nuna maka wato ajijiya ce tare da zafin jiki yake damunka. Idan kuma 10 ne ya rage yana nuna maka shawara ce mai sa ciwon kirji yake damunka. Idan 11 ne yana nuna maka iska ce take damunka, wato iska aljana kenan take damunka. To za ka iya samun sabulunmu na jalfu a kai wanka da shi, ko kuma dawa'u sabulu. Idan kuma wato 12 ne rage yana nuna maka tunani ne da yawaita shan wato tunani ne ke damunka, sannan ka yawaita wato shan maganin tsarin jiki da kuma na kariya na jikinka, insha Allah. Ko kuma ka dinga shan ma'ul ma'i, insha Allah. Idan 13 ne ya rage to yana nuna maka fargaba ce da wato tsohuwar shawara take damunka. Idan 14 ne ya rage yana nuna ma malaria ce take damunka. Idan 15 ne ya rage yana nuna ma sanyi ne ke damunka. Idan 16 ne ya rage yana nuna ma typhoid ce take damunka. Wallahu ta'ala alam. To wannan ne karshen bincike game da cututtuka biznillahi ta'ala da yake damun ka a jiki. In ka je wata cuta na damunka, to
to in ka bincika in ya nuna ma ɗaya daga cikin ne kai kokari ka nema maganin ta za a samu lafiya biznillahi ta'ala. Wannan bincike ne na waton gargajiya da hikima na ainihin tsofaffin malamai wanda muke fitowa da shi ake nuna wa bayan Allah, saboda so da yawa kayan gargajiya ana barin su to amma akwai kyansu da alfanunsu, saboda kakannin mutum dattijawan farko suke amfani da ita, to bai kamata a zubar da ita ba insha Allah.